idan sarauta gidan sarauta gidan sarauta sanawa ta gaggawa mai matakar muhimmanci ga ruwan makallaci kuma mabibiyar shirin tim ɗin gidan sarauta ku biyo mu don jin wannan garinwa mai matakar muhimmanci a gare ku amma kafin bayan yan gasan wannan ne zuwan gara na farko wannan dasha ta mana rabin lajin da kuma kwamen wannan ne da zarar mun dora muku da wasu shirye-shiryen da a yi muku alamar sanarwa ba ce da ba ma iya wannan ba a sauran finafinan kanin ba ce da za ku ga mana kawo muku da wasu shirye-shiryen na su matuƙar muhimmanci a gare ku a garin bobo za mu ke tare da kasan wannan ne zan kana mana subscribe likin da kuma kwarin saboda ta nan ne da zaman kawo muku da wani abubuwa da za su yi kuma za su nishadantar za su faɗakantar da masu kallo da kuma masu sauraron mu shi muke tare kasan wannan ne zan kana farko wannan tasha mana subscribe da ko biya shida bakwai takwas tara goma na ne da zarar mun saki wasu shirye-shiryen malawa san ban iya wasi da wani ke ba da zarar mun saki duk wasu shirye-shiryen mu za a yi muku alamar sanarwa muna ƙara godiya ƙwarai mutuƙa da gasken gaske na ƙara kasancewar da kuke mana na bibiyar mu da kuke a kodayaushe.